أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu cikin wannan lokaci mai sunna a yau. Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Ɗan uwa masu albarka, a gurguje kamar yadda kuka gani, zan yi magana ne akan Nura Khalid. Duk da yake cewa shi Nura Khalid ba wata mas'ala yake kawowa ta ilimi wanda za a fa'idantu ko a tattauna ko a yi bincike ko a yi masa raddi ba. Irin zantuka yake na soki burutsu wanda a teburin mai shayi ma 'yan tasha sukan iya yin wannan abu. To amma idan ya kawo irin wannan soki burutsun, mu kuma sai mu juya shi, mu mayar da shi qadiyya na ilimi, kuma mu bashi amsa, mu buɗe littafi. Kamar yadda nake cewa irin su Nura Khalid suna nan da yawa cikin tafiyar sunna, wa'insu ne da suna cikin sunna sai suka samu matsala na zamantakewa da su da wa'insu ahlus sunna, sai wannan ahlus sunna su kore su, a maimakon su karɓi ƙaddarar Allah, a maimakon su tsaya kan tafarkinsu wanda sun san shi ne gaskiya, sai su ki tsayawa, sai su koma kuma suna yaƙa sunnar saboda su ba wa waɗanda suka kore su haushi, wanda duk mai hankali ba zai haka ba. Yayin da ka fahimci sunna, ka san ita ce gaskiya, to saɓaninka da wani ko rashin fahimtarka da wani ko mu'amalarka da wani, to ba za ta sa ka bar wannan sunnar ba. Na yi imani Nura Khalid har ga Allah ya san sunna ita ce gaskiya, to amma ya da yana yaƙar sunnar saboda 'yan izala sun kore shi. Maimakon da suka kore shi ya tsaya a matsayinsa na ahlus sunna, ko da bai yi ƙungiyar izala ba, ya tsaya a matsayinsa na ahlus sunna, yayi da'awa na sunna, baya tare da waɗanda suka kore shi, amma sai sai ya ƙi haka, sai ya dawo yake cin dunduniyar sunnar, sai ya dawo yake yaƙa sunnar, sai ya dawo ya tsani sunnar, sai ya dawo yana ƙarfafa bid'a da 'yan bid'a, wanda aikinsa ya nuna cewa wannan bid'a ƙarya ce. Tunda yanzu ala sabilil misal, ai in bid'a kake shanshanawa, to mu ganka kana wazifa, mu ganka kana zikirin juma'a, mu ganka ana yawon ɗariƙu da kai, amma na yi imani da wuya kai wannan abu, da wuya kai wazifa, da wuya ka shiga ɗariƙar, saboda kai ma ka san ƙarya ce, kai ma ka san ba addini ba ne, kai ma ka san ɓata ne. Amma tunda ka san ɓata ne, ba za ka yi ba, tsaya kawai ka koma gefe ka ringa yaƙar sunna saboda ka ba wa 'yan izalar da suka kore ka haushi. Kaga ai mai cikakken hankali ba zai wannan ba, wanda ya san abin da yake ba zai wannan ba. Haka shi ma ɗan gungu, kaga ai da yana cikin tafiyar ƙungiyar izala, sai aka samu matsala aka kore shi, to jin haushi da takaicin an kore shi sai ya koma gefe, ya san sunnar ita ce gaskiya, amma
saboda ya bawa waɗanda suka kore shi haushi, saboda zafi da takaicin an kore shi, sai ya koma kuma yake yaƙa sunna. Gwara-gwara ma shi ɗan gungu, saboda shi ɗan gungu in ya tashi kuɗin goro yake yi, zai haɗa da ahli sunnan da 'yan ɗariƙu. Amma Nura Khalid da wuya ka ji ya yi suƙa wa 'yan ɗariƙu, da wuya ka ji ya yi wata magana kakkausa a kan 'yan ɗariƙu. Duk abin da ɗan ɗariƙa zai yi Nura Khalid ba zai magana a kai ba. Sun zagi manzon Allah ya yi shiru. Na yi imani da Allah, Nura Khalid ya san an cewa Annabi Muhammad hankaka. Na yi imani da Allah. Na yi imani da Allah, Nura Khalid ya san malima na Kaduna sun yi tattaki sun kai ƙorafi akan Mansur Kaduna da ya faɗi wa'yansu kalmomi miyagu ga Annabi Muhammadu. Wallahi da a ce ahli sunna ne ya faɗi wannan maganar, da tuni kaga Nura Khalid ya fito yana kamba mata, yana kiran mutane, yana ƙara yaɗa ta, yana ƙara faɗaɗa ta, yana ƙara sukan wanda ya faɗe ta da kuma tafiyarsa. Amma dan ka gane cewa ba annabin ne a gabansa ba, kawai wata ajandarsa ya ɗauko kuma yake biyan buƙatarsa. Tunda in annabi ne a gabanka, yanda kake yi in wani ya faɗi magana cikin ahlus sunna zaka fito ka kambama, ka yayata, ka faɗaɗa ta, ka ƙarfafa ta, in babba ce ka ƙara mayar da ita babba, in ƙarama ce ka ƙara mayar da ita babba. Ya kamata in annabin ne a zuciyarka, to in ɗan ɗariƙa ma ya fito ya taɓa annabi kai. Na yi imani da Allah, duk abin da yake faruwa a Kano na Nazifa Alƙarmawi da ya ce wa annabi Muhammadu raƙumi, wallahi Nura Khalid ya sani kuma ya gani sarai. Amma saboda shi matsalarsa ba annabin ba, matsalarsa ahlus sunna. Amma kaga ai yayi shiru, wanda wallahi da ahlus sunna ne ya faɗi wannan magana, wallahi sai yayi magana akai, sai ya kambama wannan maganar, sai ya faɗaɗa wannan maganar, sai ya ƙarfafa wannan maganar, sai yayi ishara ko ya danganta kin annabi ga ahlus sunnan da ya faɗi wannan magana. Amma tunda ɗan ɗariƙa ne shi kuma ba annabin ne a gabansa ba, matsalarsa kawai ahlus sunna sun kore shi, ƙungiyar izara sun kore shi, to yanzu menene zai yi ya cusa takaici da haushi a zukatan waɗanda suka kore shi? Ko da zai rusa addini shi bai shafe shi ba, ko da zai rusa sunna shi bai shafe shi ba, shi dai kawai ya sa takaici da haushi a zukatan waɗanda suka kore shi. To kaga in ba wawa ba wanda zai wannan. Tunda mu'amala da kai da wancan da ya kore ka, ai ba shine addinin ba. Ya kore ka daga sunna ne, ya kore ka daga cikin musulunci ne, sannan mu'amala kuka yi. Kuma wannan ne ke nuna cewa lallai da suka kore ka su ne da gaskiya ba kai ba. Alama ce wacce take nuna tabbas kai ba mutumin kirki bane. In mutumin kirki ne kai, wala ba su kore ka ba. Kuma inda mutumin kirki ne kai, da suka kore ka din daga cikin izala Nura Khalid, to da zaka zauna a matsayinka na ahlus sunna, zaka yi da'awa ta sunna, zaka yada sunna, ka karantar da sunna, sannan kuma ba za ka zo kana bawa 'yan ɗariƙa ƙafa ba, ba za ka sa ƙiyayyar ahlus sunna a zuciyarka ba. Amma saboda kai ɗin kawai takaici na an kore ka, tsaya ka zo kawai kai wani abu kana yaudaran mutane da sunan addini, sai gashi kayi wata magana. To zamu baka amsa. Shi yasa nace abin takeici kai ba mas'ala kake kawowa ta karatu. Wannan shine wallahi babban takeici na. Saboda in ka zo ka kawo mas'ala ta karatu, ni kan kaina zan kawo.
zan yi bincike, zan ma raddi, zan ɗauko littattafan malama, zan biya ma karatu. Nura Khalid baka kawo mas'ala ta karatu, kawai zama kake ka faɗo wata maganar wanda a teburin mai shayi ɗan tasha ma yana yin irinta. Magana ce wacce ba ta da alaƙa da littafi, ba ta da alaƙa da hadisi, ba ta da alaƙa da alƙur'ani, ba magana ba ce ta ilimi. Kawai magana kake yi, ƙaƙa za ka yi ‘yan izalar da suka fatattake ka suka kore ka, ka cusa musu haushi. Yaya za ka yi waɗanda suka kore ka suka fatattake ka, ka faɗi abin da za ka soke su? Ƙaƙa za a yi waɗanda suka fatattake ka suka kore ka, in suka yi wani abu suka taka ruwa ka ce sun tada ƙura, amma ‘yan ɗariƙu za su tada ƙura amma ba za ka ce sun tada ƙura ba. Kamar yanda Nazifa Alƙarmawi ya ce wa Annabi Raƙumi, wallahi Nura Khalid da Ahlus Sunna ne faɗi wannan magana, da tuni ka fito wallahi da tuni ka yi. To wannan ne ya nuna ashe ba Annabi Muhammadu ne a gaban ka ba, ƙarya ne. Wannan ya nuna ashe ba musulunci ne a gaban ka ba, ƙarya ne. Haka da a ce Ahlus Sunna ne ya faɗi maganar da Mansur Kaduna ya faɗi, yace saman nan da kake kallon ta wa iyazi billahi, duwatsu da kake kallon su wa iyazi billahi, yace hankaka, yace kaza, wallahi da Ahlus Sunna ne ya faɗi wannan maganar, Nura Khalid da tuni ka fito ya haka kana ta kamba ma ta ka faɗaɗa ta ka tada hazo. Amma gashi ɗan ɗariƙa ya faɗa kayi tsit. Wannan ne ya nuna ba musuluncin ne a gaban ka ba, ƙarya ne. Wannan ya nuna ba annabin ne a gaban ka ba, ƙarya ne. Kawai a'a matsalar ka shine ɗan izala sun kore ka, to yanzu zaka yaƙe su, ka yaƙi sunna, ka yaƙi addinin, kuma ka ki bawa addinin kariya in dai wani ya taɓa addinin ba su ba. Amma su in suka yi wani abun ma sharri zaka zo kai musu, sai ka yi magana akai, ka girmama shi, ka faɗaɗa shi, kawai saboda damuwar ka kai ‘yan izala sun kore ka. To yanzu ka fito ka yi wata magana, tsaya mu mai da ita ta karatu, sai mu baka amsa kuma. Yasa har yanzu muna jira muna maimaitawa ne. Baka ji abin da Mansur Kaduna ya faɗi akan Annabi Muhammad bane? Wallahi ka ji, wallahi ya ji. Baka ji abin da Nazifa Alƙarmawi ya faɗi akan Annabi Muhammad ba, Nura Khalid? Wallahi ka ji. Saboda ba matsalar ka annabin ba, ba damuwar ka annabin ba, ba matsalar ka kare annabin ba, kawai kai matsalar ka Ahlus Sunna. Ba matsalar ka addinin ba, kawai kai matsalar ka Ahlus Sunna. Damuwar ka Ahlus Sunna sun kore ka. A maimakon ka yi tawakkali, a maimakon ka karɓa, ka koma ka yi da'awar sunna, ko da baka danganta kanka da izala ba. Amma wannan ya nuna cewa da suka kore ka masu ne da gaskiya. Wannan ya nuna da suka kore ka sun fi ka gaskiya. Inda a ce mutumin kirki ne kai, da ba za ka kaucewa hanya ba, da za ka tsaya ne ka karantar da sunna. Ai ba sai ka yi ƙungiyar izala ka zama Ahlus Sunna ba, ba sai ka yi ƙungiyar izala za ka karantar da sunna ba. Za ka karantar da sunna saboda sunna ita ce addinin. Kuma kai ɗin ka san ɗariƙar ƙarya ce. In gaskiya ce ka tafi zawiya ka zauna a ringa yin wazifa da kai mana. Ka karɓi ɗariƙar mana in ka san gaskiya ce, ka karɓa. Amma da yake a karatunka ka san ba gaskiya ba ce, ka ƙi ka karɓa. Sannan kuma ka fito kana cin dunduniyar sunna da Ahlus Sunna. Allah ya kyauta, tsaya mu ji abin da zaka faɗi sai mu koma mu baka amsa. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. Allah ya tsare mu da irin ku. Allah ya kiyaye mu da irin ku. Tsaya mu koma mu baka amsa na abin da zaka faɗi. Ni wallahi damuwa ta da shi shine ba mas'alar karatu yake kawowa ba, ba wata mas'ala da Nura Khalid zai kawo mu ɗaliban ilimi mu amfana mu tattauna. Kawai sai dai ya zauna yayi soki burutsu, wanda a teburin mai shayi dan tasha ma yakan iya yi.
tsaya mu ga, ina jin wannan ce magana. Malam wane yake yi ba, menene ma sai ka ce malam wane? Tsaya mu ji, ina jin wannan ce magana, tsaya mu ji me zai. Na masu maganar sunna a yau sai mu dawo mu yi tambaya, yaya zunubi yake a idanku? Kaga yau zunubi ya kankanta a idanmu da yawa daga cikinmu, musamman zunubin da ya shafi haƙƙin mutane. To, abin da ya ce kenan, ya ce ina masu da'awar sunna a yau? Ina masu da'awar sunna a yau? Ya ce zunubi ya kankanta a idanu na masu da'awar sunna a yau. Yanzu dan Allah, wannan maganar hakka danganta ta ga ahlus sunna, dan Allah wannan maganar, in ba rashin tsoron Allah ba, hakka danganta ta ga ahlus sunna wannan maganar? Ai ahlus sunna shi ya san girman zunubi, ai ahlus sunna shi ya san illar zunubi, ai ahlus sunna shi ya san bala'i da musiba na zunubi. Ahlus sunna kenan. Wannan maganar da 'yan ɗariƙu ta dace, in dai da adalci zaka yi, kuma zaka yi ta ne a ilimance. Dan yanzu na tabbata ko da zaka tarar da ranar alkiyama karewar dadewa, a baka dama ka yi bincike cikin littattafan ahlus sunnan da kake so ka soka, na tabbata ba za ka nemo maganan malami ɗaya da ya ce wa mabiyansa su yi duk zunubin da za su zai kai su aljanna. Na tabbata ba za ka samu wannan maganan ba. In za ka kewaye littattafan ahlus sunna kakaf, wallahi Nura Khalid, baka isa ka samu maganar wani malami daga cikin maluman sunna da ya zauna ya ce wa mabiya su aikata duk zunubin da suka ga dama zai sa su cikin aljanna ba. Wallahi ba za ka samu ba. To amma akwai wannan magana cikin ɗariƙu, shewunan ɗariƙu sun faɗi, ga ta kuma za mu nuna ma. Yasa wannan magana taka bata dace ga ahlus sunna ba, ga da waɗanda ta dace, amma saboda kai damuwarka ahlus sunna, saboda ƴan izala sun kore ka, a maimakon da suka kore ka ka karɓa ka koma ka yi da'awa ta sunna ta musulunci, ko da ba ka yi ƙungiyar izalar da suka kore ka ba, sai ka koma baya, sai kake yaƙa sunnar wanda ka yi imanin ita ce gaskiya. In ba haka ba, ka je ka karɓi wazifa, ka je ka karɓi lazimi ka ringa mana, ka shiga ɗariƙa mana. Sai gashi ka dawo kana yaƙar ahlus sunna da sunnar saboda kawai damuwar sun kore ka. Irin waɗannan matsaloli mu karan kanmu da kake kallo, ai muna da irin su mu ma muna da irin su. Irin wannan matsaloli da kake gani mu ma muna da irin su, ko in ce mun wuce su a baya, ta yanda zaka ga wani ahlus sunna ne, kila wata kungiya ce, kila wayansu shugabanni ne, kaga sun takura ka, sun matsa ka, kaga sun kore ka, kaga sun yi kaza. Mu ma mun wuce ai, amma barin sunnan muka yi, yaƙar sunnan muka dawo yi, zagin ahlus sunna muka dawo yi, saboda mun san ba duk aka tare aka zama ɗaya ba. Dan mun yi mu'amala da wannan a matsayinsa na ɗan izala ya cutar da mu, to mun yi mu'amala da wani ɗan izalan kuma bai cutar da mu ba, saboda haka rayuwa take, haka ta gada. Dan mun yi mu'amala da wancan ya kore mu, to wani kuma shi zai ja mu a jiki, duk an yi haka. Wannan ne kuma zai nuna mutum addini yake yi, wannan ne zai nuna cewa mutum kishin addini yake. Amma ka yi rigima da wani ya kore ka,
yanzu kuma ka zo kana yaƙar abin da kai karan kanka kayi imani daidai ne, amma ya za ka bakanta wanda ya kore ka. Banda wawa wallahi ba wanda zai wannan, banda sakare wallahi ba wanda zai wannan. Kuma bayan ka san cewa wannan abin da kake yaƙa shine gaskiya, aikinka ya nuna, tunda da sai mu ganka a zawiya kana yin wazifa, sai mu tabbata cewa gane gaskiya kai. Amma ba za ka taɓa ba, saboda ka san ba addini ba ne. To tir da irin wannan halayya naku da kai da ɗan gungu, tir da irin wannan ɗabi'a taku. Kuma wannan ya nuna ba musulunci ne a gabanku ba, ba addini ne a gabanku ba. Musamman kai, ba annabi Muhammadu ne a gabanka ba, ƙarya ne. Idan annabi Muhammadu ne a gabanka, yanda in an samu wata magana ta ahlus sunna sun yi, kake fitowa ka faɗaɗa ta ka kamba mata ka ce sun soki manzon Allah, to ina maganar ka akan Nazifa Alƙarmawi cewa in an ga raƙumi annabi Muhammad aka gani, in dai kana kishin annabi Muhammad? Ina maganar cewa hankaka na Mansur Kaduna, ina maganar cewa wannan saman gaba ɗaya duk baka ji bane, wallahi ka ji. Amma ba annabin ne a gabanka ba, damuwarka kawai ahlus sunna, matsalarka kawai ahlus sunna, tunda an kore ka. To me za ka yi ka bakanta musu, ko da yaƙa sunnan ne? Me za ka yi su ji haushi? Kawai burinka kenan. To yanzu ya zauna kuma, wai ina masu da'awar sunna a yanzu, wai yanda wai suka ɗau zunubi. Ai ahlus sunna ya ɗauki zunubi abu mai girma. Ahlus sunna baya raina saban Allah ai. Ahlus sunna yana taka tsantsan, kai hatta ƴan bid'a ma sun tabbatar da haka. Saboda ɗan bid'a ne zai ga ahlus sunna yana wani abu na saban Allah, sai kaji yana cewa sunna kenan, sai kaji yana tuna masa kai fa ahlus sunna ne, saboda ya san ahlus sunna ba sa wannan abu na sabo. Amma ɗan ɗariƙa zai yi saban Allah da ya ga dama, ko mace ce ta zama ballagaza, ta yi kaza ta yi kaza ta yi kaza, amma ba ta ganin ta yi komai, saboda ba su ɗau saban Allah da wani abu ba, saboda shehunan sun musu alƙawarin duk zunubin da suka yi za su kai su aljanna. To wa'annan ya kamata kai wa wa'azi, amma ba ahlus sunna ba. Amma saboda munafunci sai ka kyale su, sai kuma ka dawo kake so kai sharri ga ahlus sunna. Irin wannan magana kuma ba kai saka samu ta cikin littattafan ahlus sunna ba, gata ta raina zunubi, ta nuna duk zunubin da mai shi yayi za a kai shi aljanna, ba kai saka samu ta ba cikin littattafan sunna. Wala ko za ka dige, ko za a ƙara ma tsawon rayuwa har zuwa tashin alkiyama ka yi bincike cikin littattafan sunna, wallahi ba kai saka samu wannan magana ba, wallahi. Gata kuma zan nuna ma. Amma saboda rashin tsoron Allah sai ka fito kake cewa ahlus sunna kaza. Wannan jawahirul ma'ani ne, jawahirul ma'ani wanda yake da kitabur rima a can a ƙarshe. To a cikin kitabur rima, cikin juz'i na 2 shafi na 413 gashi, tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani yake faɗi. Kaga kitabur rima juz'i na 2 gashi abin da Shehu Tijjani yake faɗi. Shehu Tijjani yace walaysa li ahadin min ar-rijali an yudkhila kaffata ashabihi al-jannata bighairi hisabin wala iqabin. Yace walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahdi. Yace wara'a dhalika mimma zakara li fihim wa daminahu sallallahu alaihi wa sallama amrun لا يحل لي ذكره ولا يرى ولا يعرف إلا في الآخرة. والله duk duniyar littattafan suna baka isa ka samu irin kalan wannan magana ba. Ga abin da Shehu Tijjani yace laysa li ahadin min ar-rijali, yace babu wani daga cikin mazaje da yake da damar an yudkhila kafata ashabihi al-jannata, ya shigar da dukkanin mabiyansa kakaf aljanna bi ghairi hisabin, ba tare da hisabi ba gurin shiga aljannar
wala iqabin ba tare da uquba ba gurin shiga aljannar, sai ce walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, yace koda a ce ku dan yi haƙuri, yace walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, yace koda sun aikata duk abin da suka aikata na sabo, wa balagu min al-ma'asi ma balagu, yace koda sun kai diyan da suka kai daga saban Allah. Dan Allah ba wayannan ya kamata ka ce yaya suka dau zunubi ba, wayanda aka dora su akan duk zunubin da suka yi, komai girman sa komai yawan sa za a kai su aljanna. Wayannan ya kamata ka duba kai wa wa'azi, amma saboda munafunci sai ka kyale kuma wai sai ka zo wai ahlus sunna. Yace illa ana wahadi, yace sai ni kadai, duk zunubin da kai shehu zai kai ka aljanna. Suwaye suke raina zunubi? Suwaye suke raina zunubi? In ka isa ka fito mana da irin wannan magana cikin littattafan sunna, in ka isa. In ka isa ka fito mana da irin wannan magana cikin littattafan sunna. Yace wara a zalika, a bayan ma hakan ma tsaya ka ji, bayan wannan mimma zakara li fihim, daga cikin abin da wai manzon Allah ya ambata wa Shehu Tijjani game da ƴan ɗariƙa, wa daminahu sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya lamunce wannan abin. Bayan wannan amrun akwai wani al'amari ma, Shehu Tijjani yace la yahillu li dhikruhu, la yahillu li dhikruhu, yace ambatan wannan abu baya halatta gare ni, wala yura, kuma ba a ganin wannan abun ma wanda aka lamunce wa ƴan ɗariƙa, wala yu'rafu, ba a sanin sa illa fil akhirati, illa fil akhirati, sai dai a ranar alkiyama. Nura Khalid, ko za ka ɗige baka isa ka samo irin wannan magana cikin littattafan ahlus sunna ba, wala baka isa ba. Ga ta kuma cikin kitabun rima, juz'i na 2, shafi na 413, gata. Da Allah akwai mai raina zunubi da ya kai wannan? Shehu Tijjani gashi yace laysa li ahadin min ar-rijali, yace babu wani daga cikin mazaje da yake da damar an yudkhila kaffata ashabihi al-jannata, ya shigar da dukkanin mabiyansa kakaf aljanna, irin shigagga ta irin ta bi ghairi hisabin, ba tare da hisabi ba kawai, wala iqabin, babu uquba, zai shigar da su aljanna kakaf din su. Sai ce walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, yace koda sun aikata daga zunubai duk abin da suka aikata. Ga masu raina zunubi na, an ce duk abin da suka yi na saban Allah za a kai su aljanna, su ya kamata kai wa wa'azi. Amma saboda kin Allah wai zaka ce wai ahlus sunna. Shehu Tijjani yace wa balagu min al-ma'asi ma balagu, koda ƴan ɗariƙun nan sun kai diyan da suka kai na saban Allah, yace illa ana wahadi, sai ni kadai, ni ne kadai zan shigar da su aljanna duk zunubin da suka yi. Da Allah wanda aka dora shi akan duk zunubin da ya za a kai shi aljanna, da Allah yaya za a yi ga girman laifi? To wa'annan ya kamata Nura Khalid kai, amma saboda munafunci sai ka kyale su, sai ka dawo wai ahlus sunna za ka yi wa'azi. Kuma hatta ƴan ɗariƙun suna ƙaryata ka, dan yanzu ahlus sunna shi zai saba wa Allah, sai ka ji ɗan bid'a yana ce masa sunna kenan, sai ka ji ɗan bid'a yana tuna masa kai fa ahlus sunna ne. Wato ya tabbata ahlus sunna ba sa irin wannan, ya tabbata ahlus sunna bai kamata su yi wannan ba. Amma ka iya samun ɗan ɗariƙa, ɗan nanaye, ka iya samun ɗan ɗariƙa ko ƴar ɗariƙa ballagaza, amma da wuya ka samu wata ahlus sunna ta zama ballagaza a social media, da wuya.
in zaka samu ɗaya sai ka sami ɗan ɗariƙa 100, in zaka samu ɗaya sai ka samu ɗan bid'a 1000. amma saboda kin Allah wai ka fito saboda munafunci. To ga waɗanda zaka yi wa ai wa'azi na, an ce duk zulubin da suka yi za a kai su aljanna, an dora su akan rashin ganin girman zunubi saboda an ba su certificate din aljanna. To waɗannan zaka yi wa magana amma ba ahli sunna ba. Gashi cikin ad-durratul kharida sharhi na al-yaqutatul farida ga wani ma tsaya kaji, ga wani baitin yace wa ma ahadun min awliyallahi kullihim yuskinu sahabahu a'ali jannati bidun al-hisabi wal iqabi siwa ana walau amilu fi dhanbi kull jarimati. yace wa ma ahadun min awliyallahi kullihim, yace kai babu wani guda daga cikin waliyan Allah dukkaninsu yuskinu sahabahu a'aliya jannati, da zai zaunar da mabiyansa aljannan ma madaukakiya. Babu wani daga cikin waliyai da zai haka bidunil hisabi, ba tare da hisabi ba, wal iqabi, ba tare da uquba ba, siwa ana banda ni. sai ce walau amilu fi dhanbi kulla jarimatin, koda sun aikata cikin zunubi na dukkanin wani laifi, to wa'annan ne ba su dau zunubi da girma ba, wa'annan ne ba su dau zunubi da girma ba. Ka fito ka ce babu wannan a cikin littattafan ɗariƙa, in kuma ka isa ka nuna irin wannan cikin littattafan ahlus sunna. Wane ne daga cikin maluman sunna da ya ce wa wani mabiyi duk abin da ya aikata zai sa shi a aljanna? Kawo in ka isa, wallahi baka isa ka kawo ba. To amma saboda munafunci sai ka kyale waɗanda suke da barnar, sai ka koma saboda munafunci kake so wai ka ce ahlus sunna su ne suke yi. Kamar yadda saboda munafunci malallawan ya faɗi magana ka zo kana yuyutawa kana kambamawa, kamar yadda saboda munafunci alƙarmau ya ce wa annabi Muhammadu raƙumi kai shiru Nura Khalid, kuma wallahi ya ji, wallahi ya san an yi, saboda kawai shi damuwarsa ahlus sunna sun kore shi. A maimakon yayi tawakkali wa Allah, ya san sunnan nan gaskiya ce, dan in ba gaskiya bace mu ganka kana wazifa mana. Amma yanzu shi burinsa ba musulunci ba annabi Muhammadu ba, a'a kawai damuwarsa me zai faɗi ahlus sunna su ji haushi. Tur da irin wannan ɗabi'a, Allah taɓewa ce. Menene zai faɗi ahlus sunna su ji damuwa? Ko da wannan abun rusa musulunci ne, shi bai dame shi ba musuluncin ne a gabansa ba. Irin su ɗan gungu duk haka fa tafiyar take. Kawai son zuciya ne tsantsa, a maimakon ka karɓa a matsayin jarrabawa. Ai wa'annan da suka kore ka ai ba su ne addinin ba su ne sunnar ba ai. Ba su ne sunnar ba su ne addinin ba. Kaddara ƙungiyar izala ta kore ka, zaka iya yin sunna baka shiga izala ba ai. Zaka iya karantar da sunna baka shiga izala ba ai. Zaka iya aiki da sunna baka shiga izala ba ai. Ka tsaya ka karantar da sunna, amma saboda raunin imani da kuma munafunci da wannan ya nuna alamar anya ku tafiyar daman dan Allah kake, dan in dan Allah kake ba za ka canja ba, saboda Allahn da kake dan shi ba shi yayi ma wannan abu ba. In dai dan Allah daman can kake, Allahn da kake dan shi ba shi yayi ma wannan abun ba shi ya kore ka daga kungiyar izala ba. Mutane ne suka kore ka. To in dan Allah kake da ka tsaya a inda kake, wannan ya nuna alamar daman can ba dan Allah kai ba. Haka ma dan gungu,
ka ce ai baka gane bane sai da aka kore ka. Oh, sanda ai kake tare da su kafin a kore ka, sannan baka gane ba ko? Sai lokacin da suka kore ka sannan ka gane, ai hankali ba zai ɗauka ba. Lokacin da kake tare da su sannan baka gane cewa ɓata ba ce, ko? Sai lokacin da suka kore ka sannan ka gano ɓata ce. Lokacin da kake tare da su baka gane ba akan daidai suke ba ko? Sai lokacin da suka kore ka sannan ka gane ba akan daidai suke ba ko? To irin wannan gadin mai hankali ya san ba musulunci ne a gaban su ba annabi Muhammad ne a gaban su, wala ƙarya suke. Tunda idan annabi Muhammad ne a gaban ka kai magana akan alƙarmawi ai kai shiru. Wannan ne ya nuna damuwar ka ahlus sunnan ba annabi Muhammadu ba. Idan da annabi Muhammad ne kamar yanda kake so ka ringa tsoma baki cikin ahlus sunna in sun yi magana, ga Mansur Kaduna nan ya ce wa annabi Muhammad hankaka kai shiru, saboda ba damuwar ka kara annabin ba, kawai damuwar ka kai yan izala sun kore ka, yanzu tsaya ka yi abin da za su ji haushi, ko da abin nan rushe musulunci ne, ba musulunci ne a gaban ka ba, ka rusa shi. Wannan ne ya nuna ba dan Allah dama kai ba, ai ba Allah ne ya ma ba. In dan Allah kai, dan Allah kake a da can, to koda sun kore ka tunda ba Allah ne ya ma ba, ba za ka da kana yakar addinin ba. Amma wannan ne nuna daman can ba dan Allah kake ba, daman can ba dan Allah kake ba, shi yasa da suka kore ka sai ka da kana yakar abin. Allah ya kiyaye. To ga waɗanda ya kamata kai wa magana nan, wa ma ahadun min awliyallahi kullihim yuskinu sahabahu a'aliya jannatin bidun alhisabi wal iqabi siwa ana walau amilu fi dhanbi kull jarimatin. Waɗannan su ne ba sa ganin girman zunubi. Yace duk cikin waliye ba wanda ya isa ya shigar da mabiyansa aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da uquba ba, banda ne duk yanda suka yi na saban Allah. Walau amilu fi zambi kulla jarimatin, koda cikin zunubi sun aikata duk wani laifi, to wa'annan ne ba a dora su akan ganin girman laifi ba, saboda an musu alƙawari su yi saban Allah da za su yi, za a sa su a cikin aljanna. To wa'annan zaka ce ba sa ganin girman laifi, kuma ba ahlus sunnan da ya taɓa faɗin irin wannan, kuma su ma sun san cewa ahlus sunnan suna ganin girman zunubin. Shi yasa zaka ga ai yawanci ba a samun ƴan nanaye a cikin su. Daga kaga wata ballagaziya wannan wacce kaga take fasikanci take wannan, sai kaga ƴar dariƙa ce, saboda abin da aka nuna mata duk zunubin da tayi za a sa ta a cikin aljanna. To wayannan zaka yi wa magana, amma saboda munafunci, saboda rashin tsoron Allah, sai ka kyale su, wai kai ka dawo karabo ahlus sunna. Gashi kuma sun taba annabi Muhammadu, saboda munafunci kai shiru kamar babaye ba. Nazifa Alƙarmawi ya ce wa annabi Muhammad raƙumi, wallahi inda annabi Muhammad ne a gabanka da kayi magana. Damuwarka kawai ahlus sunna. Da wani ahlus sunna ne ya faɗi wannan magana, da tun kana yayatawa, kana kuzuzuta maganar, kana girmama maganar. Amma da yake ɗan ɗariƙa ne yayi, gashi kayi gum. Kaga alamar munafunci kenan. Wannan alama ce ta cewa ba annabin ne a gabanka ba, ƙarya ne. Kawai wata ajanda kake da ita, sun kore ka, tunda sun kore ka kuma ba dan Allah kake ba. Inda dan Allah kake, to da ba ai za ka tsaya akan abin da ka san shine gaskiya, kuma ba za ka yaki abun ba. Amma saboda daman ba dan Allah kai ba a can a baya, shi yasa da suka kore ka sai ka dawo kana yaƙar sunnar. Ai ba Allah ne ya ma ba, ballantana ka dawo yaƙan masa addini. Ɗan izala ne ai suka yi ma. Inda dan Allah kake, za ka tsaya akan inda kake, ko da ba kai da awar izala ba, ka zama ahlus sunna. Amma yanzu duk abin da za ka yi ƙoƙari za ka yi, a tunda ai an kore ka, an fatattake ka, yanzu to tsaya ka yaƙi sunnar.
tur da irin wannan ɗabi'a to irin wannan ne ba sa ganin girman zunubi gashi cikin littattafai walaysa li ahadin min ar-rijali an yudkhila kaffata ashabihi al-jannata bighairi hisabin wala iqabin walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahdi Shautijani yace babu wani wanda ya isa ya shigar da mabiyansa kakaf aljanna yace babu isabi babu uquba koda sun aikata duk abin da suka aikata na saban Allah yace shi zai kai su aljanna wayannan ne ba sa ganin girman zunubi wa balagu min al-ma'asi yace koda sun kai yanda suka kai wa saban Allah to wayannan ne ba sa ganin girman zunubi yace illa ana wahdi sai shi kadai shi yasa a wani gurin yace kawai in dai ka so Shehu Tijani za a ce shiga aljanna in ka ki shi a ce shiga wuta babu zancen wai ka saba wa Allah kai zunubi in ka isa ka kawo ahlus sunnan da ya taba faɗin wannan magana yace zai kai wani aljanna duk zunubin da yayi baka isa ka kawo ba baka isa ka kawo ba koda za a baka shekarun annabi Nuhu baka isa ka kawo wallahi to irin wa'annan ya kamata ka koma kaiwa Allah ya kyauta Allah ya sa mu dace amma irin ai haka da kake muna haskaka ka al'umma wa'anda kake wannan ko da yake ai duk wani ahlus sunna mai hankali ai ya san ka duk wani ahlus sunna ya san ka ba yanda za ka cutar da ahlus sunna ba yanda za ka cutar da ahlus sunna ba yanda za ka cutar da ahlus sunna duk wanda suke ma wannan duk yan dariku ne ba yanda za ahlus sunna wai ya zama to tare da kai sai dai wawa amma ba wani ahlus sunna kuma da kai isa kabatar wayannan yan dariku ne suke ma abubuwan da suke ma saboda me suna jin dadin abin da kake saboda su sun kasa yi kuma ba karatu kake ba illan ma kenan illa kenan ba da karatu kake taba ahlus sunna ba kawai da soki burutsu ne wanda dan tasha ma yakan iya zama a teburin mai shayi ayyafa kamar ai maganar da yi ne ai kwanaki wai sufaye su suka fi kowa san manzon Allah to injiwa me kuma san manzon Allah din ai sai ka bayani kace san manzon Allah shine kaza sai ka inda sufayen suka fi to haka yake kawai shi burinsa tunda an kore shi to tsaya ya faɗi abin da zai ɓata waɗanda suka kore shi rai ko da wannan abin rusa addini ne ba shi ya shafe shi ba ganin ba nan zan sa Allah ya kiyaye Allah ya raba mu da irin ku wannan ne ya nuna daman ba dan Allah ku kai ba inda dan Allah ku kai to tunda ba Allah ne ya muku ba to ko Allah ne ya ma kama ba addinin Allah kada kana yakar addinin Allah ko da Allah ne ya ma ballantana ba Allah ne ya ma ba kenan idan Allah ya jarrabe ka sai ka bar addinin kenan ko Allah ya kyauta Allah ya sa mu dace to ga wayanda suka raina zanubi na wayannan su ne suka raina zanubi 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 amma ba dai ahlus sunna ba ba dai ahlus sunna ba ba dai ahlus sunna ba wayannan su ne suka raina zanubi ba dai ahlus sunna ba wa ahlus sunna wayannan su ne suka raina zanubi amma ba dai ahlus sunna ba ba dai ahlus sunna ba Allah ya kiyaye ga nan ba nan nasa ga nan ba kira nasa Allah ya kiyaye mu da sharrin ku Allah ya kiyaye mu da sharrin ku kawai shi burinsa kawai shi burinsa menene zai faɗi ahlus sunna su ji haushi amma ba wai addinin ne fa a gaban sa ba ba addinin ne a gaban sa ba amma ka dauka addinin ne a gaban sa to ya mai da kaiwa ba kuma ba annabi Muhammad ne fa a gaban sa ga wani nan yana kira assalamu alaikum alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sheik ina wuni ina gajiya na'am ina wuni ina gajiya ya ibada ya waja alhamdulillah mala ya kokari to alhamdulillah to masha Allah na'am ai wato malam ita wannan magana ta kadiya ta Nuru Khalid wato sai dai kawai a mishi addu'a Allah ya sa ya gani ya dawo in kuma dama can
munafiki ne, kaga yanzu munafincin shi yake fitowa, kaga kowa sai ya sani. Saboda a gaskiya malam ni ban taba ganin mutum wanda wai shi ahlus sunna ne wai saboda kawai wani abu ya faru tsakanin shi da wani ahlus sunna sai ya zo yana attack sunnar, ba wai wannan din da yimar wannan abun ba. Gaskiya ne yake direct shi kawai direct yake zuwa yana attacking din sunnar. Shi sunna ce kawai matsalar shi. Sunna ce matsalar shi, duk yadda za a yi wani abu ya fito daga wajen ahlus sunna to yana against din wannan abun ne. Ko gaskiya ce ko kuskure ne, shi kawai kuskure ne. Yanzu saboda Allah malam kadiyar Malon Trayon da ta taso, kaga Malon abin nan yake yi. Bayan ya kore sannan ya zo ya nuna abun kwata-kwata ma ba wani abu bane, inda wane da wane ai suna da shi. Amma mutumin nan sai ya zo wai me yasa ana maganar manzon Allah zaka gindawo dabba a ciki. Wannan ka duba fa da girman Allah, ko kunya ba shi da shi mutumin nan. Wai kuma wai ahlus sunna ne. Yaje akwai lokacin ma da Najeriya ya kira wani babban malami ya ce dan shi'a ne. To yanzu kana ji kaddara, yanzu da Allah baya raye ne Nazifi Alƙarmawi yayi wannan abun, ko har yanzu shi bai ji ba? To wataƙila bai ji ba. Wataƙila kai mishi ake ko faɗa mishi ake, sai su prof sun faɗa mishi sannan yake fito ya magana, ko yaran prof. To yanzu bai ji na Mansur Kaduna ba? Wataƙila na Mansur ɗin ma ba su faɗa mishi ba, ta kasa tun da laifin nasu ne ai ba sa faɗa mishi, laifin ahlus sunna suke faɗa mishi. To shi kuma kaga in ko haka ne, wai a ce wai wani ne zai zo ya faɗa maka wane yayi abu, sai ka je ka ga abin. To kaga kwata-kwata kai bai kamata ma a saka a cikin ma mutane masu adalci ba. Ya kamata kawai a saka a cikin shara ne, bola a watsar da kai. Saboda ni ban ga amfanin gaskiya kana ji ba wanda yake kai masa. Shi yake gani da kansa. Ai na ji kwanaki na ji kwanaki nan yana min raddi a fakaice. A fakaice ai na je ne min raddi, kaga shi ya biyo ya gani kenan, ba zai iya fitowa bane nan ya ce da ni yake. To amma malam wai tun farko ma shi wannan Nura Khalid din nan da shi da wannan dan gongo, malam anya sun ma fahimci addini kuwa? Wallahi na rantse da Allah ba su fahimta ba fa. Kaga Sheikh, wallahi babu ahli sunnan da zai fahimci addini ya fahimci karatu ya koma bid'a ko kuma ya bar sunna, wallahi ba zai taba ba. Wallahi shi yasa daman can kawai abin da na kaddara jahilai ne. Daman can jahilai ne ba su san sunnan ba, can ba su karanci sunnan ba. Ai hatta su dan gongo in ka duba ai a lokacin ana da a wasu sunna ba karatu, irin wannan iwin shi yake yi akan minbari. Saboda masu karatun kaɗan ne, kuma ahal sunnan su ma kaɗan ne, da haka koda a ce ɗan dagaji in ya zo a sashi, saboda babu ahal sunnan da yawa, kuma babu masu karatu cikin ahal sunnan da yawa a wannan lokaci. To irin wannan damar suka yi amfani da ita. Amma Nura Khalid me ya sani? Na rantse da zatin Allah ba malami bane, ba abin da ya sani wallahi. To yanzu malam wai irin akwai yanda abin da suke rudan mutane, wadan an ce ma jahilai ne ma mutane sai suna ganin kamar ba gaskiya bane. Wai malam yanzu mutum in ya karanta littafi ya fassara, shine yake mai da mutum malinta, ko kuma fahimtar abin da ya karanta ya fassara shine yake mai da mutum malami. Fahimtar abin ai kana ji akwai iliman da kana ji akwai iliman da sai da su ne kake fahimta. Dan mutum ka ja ka fassara, wallahi ba shi ke nuna malami bane kai. Ai ka gane saƙon, kuma ba za ka iya gane saƙon ka yi istinbati ba sai kana da wa'insu ilimai. In aya ka karanta, me saƙon da ke cikin ayar? Me ayar take cewa ayi, shin umarni ne ko hani? In umarni ne, wani irin umarni ne? Umarni na tilas ne
ko kuma umarni ne ba na tilas ba, idan hani ne na dole mai ƙarfi 100 cikin 100 haramun kenan, ko kuma hani ne wanda yake ba mai ƙarfi 100 cikin 100 ba makruhi kenan. To duk waɗannan ilmai ne suke sawa a fahimci haka, amma da ka fassara kawai shikenan ka zama malami. A ba da Allah. Yanzu malam kenan daidai suke da mutumin da ya iya karatun turanci sai ya ɗauki littafin likita dakto kenan sai ya karanta sai ya fassara. Tunda ya karanta ya fassara, kaga bayan da za a yi a bashi mutum ya mar tiyata sosai, saboda ya karanta ya fassara sosai. To kaga to wannan karatun da suke fassara a banza kenan, tunda ko su kansu baya amfanin su, bale amfanar da wani. Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Tsaya mu ƙara bawa wani dama, na ga nan wani yana kira. Allah ya shirye su umma su bani. Amin, jazakumullahu khairan. Ba wannan yana kira. Ina ganin zan tashi ku ya uri, na ga wannan kuma ya kirawo. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka